To jama'a yau fa muna ɗauke da zazzafan asirin tasarrufin kuɗi mai sauƙi nan take a cikin sauƙi. Yau muna ɗauke da gingime mai mashahurin asirin tasarrufi ne. Muna ɗauke da wannan asirin tasarrufin kuɗi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na farko ta alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban suke kira mu suke tura masa wanda suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani to insha Allah kamar yadda kuka sani. Amma da muka samu shigo muku da manya-manyan mashahuran gingima asiri daga cikin wannan ƙasaitaccen gida na mai suna Ɗan Malam TV. To idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka danna subscribe sannan ka danna alamar WhatsApp saboda da mu saki sabon asirin mu za ku riga samu kai tsaye daga wannan shafi na mai albarka Ɗan Malam TV. To insha Allah kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan mashahuran gingima hanshaƙen asirai manya-manyan asiri. To yau muna ɗauke da gingime mai asirin mu yana tasarrufin kuɗi mai sauƙi ko dala ko euro ko pounds ko riyal ko ma wani irin kuɗi ko dala ko naira ko wani irin kuɗi kake buƙata wannan zai fitar da miliyan biyar daidai wa daida. To insha Allah masu neman ƙarin bayani ko kuma su kira mu ko kuma su tura mana saƙon ta to ga nan ba nan kamar da kuka sani ga wanda muka saba a muku nan ba domin kira domin ƙarin bayani. To insha Allah yau ma mu aje muku nan ba ga ta nan wanda za ku riga wanda za ku nemi ko kuma na magana ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Insha Allah mun gode sosai. Allah ya samu dace daga wannan gidan mai albarka.